ana sayan bidiyon iskancin yaren Hausawa da kuɗi mai yawa, sai ku kiyaye gaba. Dan Allah, Najeriya an matsa mu da yawa. Yan matan mu sun zama karuwai. Iyayen mu suna neman kuɗin da za su ci da mu babu. Babanki yana kallon ki kina fita karuwanci, muryan shi ya kasa tashi saboda bai dau nauyin ki ba. Yana tunanin nauyin da zai sauke kan shi ya kasa. Miji ya gudu ya bar ƴaƴansa da matarsa. Mu ma ga mu yan mata muna so mu yi aure ga samarin barkate, amma kuma kuɗin auren yana tunanin da me zai rike ki bai gama rike kansa ba. Da Allah ku ba mu space, ku ya hakuri, muna buƙatar haka. Mu ƴaƴan talaka ne, to mu ci gaba da rayuwa a wannan matsayin, amma fa ku sani muna buƙatar a dawo da abu kuɗin nan zuwa 5. Muna buƙatar a da mana da tallafin mai, tallafin lafiya, tallafin wuta, tallafin abinci. Muna buƙatar security, abu 5 ɗin nan idan gwamnati ta mana mu an gama mana. Ba ma buƙatar a bi mu a raba mana kuɗi. Wani shinkafa a rike ba masu, dama muna iya siyan shinkafa mu, a haka kuma muke rayuwa. Kawai abu 5 ɗin nan muke so gwamnati ta mana, da taimaka mana. Dan Allah. Akwai wani site da ake sai da fina-finan batsa na yaren Hausawa. Site din zaka fi samun kuɗi in bidiyon ya zamanto na yarinyar Bahaushe ne. So wannan ya kamata mutane su gano kamar wani plan ne, wani makirci ne ake yi ma al'umma Hausa Fulani. So ya kamata 'yan mata su kiyaye kada ki zama victim ta gaba. Abba ya sake bidiyon wannan yarinyar da ake zargin cewa ya yi lalata da ita a ɗakunan hotel a daban-daban. Wannan shine fuskan wanda ake zargin cewa shine dadi da ya yi lalata da wannan yarinyar a bidiyon da aka sake online ya je viral. Abba ya sake bidiyon wannan yarinyar da suka je viral ba tun yanzu ba, kamar yadda wani binciken artificial intelligence AI ya bayyana. Wannan da ake zargin cewa shine Abba ya saka bidiyon ne a wani website ɗin batsa a cikin intanet. Wasu masu bincike sun bayyana cewa bidiyoyin da Abba ya sake a website ne aka sai da bidiyoyin. Akwai wani website da ake sai da bidiyoyin da ake lalata da al'ummar Hausawa. A cikin website ɗin akwai manhaja da take dauke da bidiyoyi da ake yin lalata da yaren Hausawa. So wani rahoto da masu bincike da na'urar zamani ta AI ya fidda ya bayyana cewa wa'annan bidiyoyin da aka yi taliyin ɗinsu aka duba aka ga cewa akwai bidiyoyin a cikin wani website da ake uploading na bidiyon lalatan da ake yi da yaren Hausawa. So ana tsammanin cewa shi wannan gain da ake ce ma dadi ya sayar da bidiyoyin ne ga wannan website din domin ya karɓa kuɗaɗe, yadda wasu suke tsammani kenan. So wasu bincike da aka ƙara yi aka ga cewa ita maman yarinyar kamar ta taɓa gargaɗinta kan yaron, kamar yadda wani chatin da ba a tabbatar ba ya bayyana na wata 'yar uwarta da ta yi. Bari mu ga a cikin wannan chatin da aka yi, kamar ana reflecting din cewa ita yarinyar ma kamar an kusa bikinta akwai wani wanda zai aure ta. Amma bayan da bidiyon ya fito ya watsu a duniya, kamar an ce shi wanda yake son ya aure yarinya ya fasa. So ɗaya daga cikin abin da ya kamata mutane su fahimta, ko yaren Hausawa su fahimta, ko 'yan mata su fahimta, ko in general ma duniya ya kamata mu fahimta cewa shine wannan al'amari zai lalata rayuwanka. In wani jin daɗi ne ko wani abu kake so ka samu na rayuwar duniya, wannan jin daɗin da zaka samu, nadama da kuncin rayuwa da zaka shiga bayan fadawa cikin wannan mugunyar al'ajabi da kaddara, ya fi jin daɗin da zaka samu ko menene. Ya kamata mutane mu kiyaye, Allah sai ya kiyaye mu. To bayan faruwar al'amuran, ita yarinyar kamar ta yi ƙoƙarin a bayyana wani chatin da ake tsammani kamar an yi chatin da yarinyar da bidiyon ya faɗa mani, inda wadda take chatin da ita kamar uwarta ce take ce mata ke haƙuri, abun ba daɗi amma kaddara ciki ta addu'a. Ita yarinyar tana faɗin cewa ina cikin kuncin rayuwa, na kasa cin abinci, na gwammace ma mutuwa da rayuwa. Dadi ya cuci. Yarinyar tana bayyana cewa dadi ya cuce ta, ya cuci iyayenta, ya jefa 'yan uwanta cikin matsala. Sai wadda take ƙara chatin da ita take ƙara ba ta haƙuri. Ita wadda suke chatin ɗin take cewa ta yi haƙuri, Allah zai bi mata haƙƙinta. Amma ita yarinyar dai ta ci gaba da insista cewa ta kasa yarda ta haɗa ido da sauran 'yan uwa. Ko ina bidiyon yake yawo, ta rasa inda za ta sa kanta. Shi ne 'yar uwar ta Fatima take cewa ta haƙuri komai zai wuce. Ita ce tana cewa Allah ta tuba, ta rasa inda za ta sa kanta.
ta zubar ma da 'yan uwanta mutunci, ta zubar ma da zuri'a su mutunci, ta zubar ma da babanta da iyayenta. To amma daga ƙarshe mutane masu sharhi sun sharhi kan cewa maganar wasu suna ta tausaya ma yarinyar, amma wasu daga ciki kuma mutane sun bayyana cewa daga farko ita yarinyar me ya kai ta, saboda bidiyoyin da aka saki kamar guda 4 zuwa 5 duka wurare ne daban-daban, ba lokaci ɗaya bane ba. Abu ne wanda ta riga ta saba, ya riga ya zai mata jiki. So daga farko ma yarinya da take da mutunci, take da tarbiyya, ta taso cikin gidan tarbiyya, ya kamata ta riƙe tarbiyyan uwayenta, ta guji abin da zai jefa iyayenta cikin nadama da ɓata musu suna da dama. So wannan ya kamata ya zama darasi.